ya ki min uzuri. Wani dalili ya gani yake nazari, baya so ya bani kai shi ne zahiri. wai menene lissafin mai nazari? Yaki jinin ya gana aure mawaƙi ne, Ni kuma waka sana'ar jarina ne. duk mai tunani ya san ba sata bane, ga kamalan kuma ɗan malami ne. Mai sauna ki daina kuka, ina a tare da ke san ba zan